Ina nan kuwa. A gida. Lafiya na wallahi. Ya al'amura. Alhamdulillah. Kwana da. Alhamdulillah. Ai kafin ne na. An dawo lafiya? Lafiya na wallahi. Ya hanya. Alhamdulillah. Ai na ji labarin an ce ka je kasar waje. Wallahi. Ya fararen Larabawa. Ai suna shafan ka gaskiya. Ya wuce. Ai kuma gida mai wallahi. Ai da ma ka san me kawai. Sai ka faɗa mu. Duk irin ɗan bayan lokutan na ina zuwa na ba zaka haka. Shi ne da shi na ga malam tanku na ga gaba ɗan cikin wannan shi ta talaka haka dai wanda dai kan bi. To ya kamata ai. To dama wata ɗan miliyan biyu ce haka da kuma gida na gina babba ina so in bar shi. A matsayin ka na mai anguwa cikin wannan to ce to kai ake ganin za a yi a wannan ake ganin ta za ka samu bashi. Lokaci za ka bashi? Miliyan biyu ce da katon gida. Da katon gida. Ina Abuja kuma gidan ma na. Gaskiya abin da ya kamata. Kaga idan ka sai mai gida. Zuwa zai sai da shi. Mutumin baya jin magana mana. Ya ji baya ji. Sai da shi ma zai. Gwara ka bashi kuɗi. A bashi kuɗi. Bashi wannan Miliyan biyu ta yawa. Ta yawa. Ah, ka bashi 50,000. 50,000. Kai, 50 din ma ta yi yawa ka bashi 20,000. 20,000. Ka san mutanen mu. 20,000 ta yi. Ba su iya tattalin kuɗi ba. Ta yi 20,000. 20,000. Ba matsala. 20,000 ta yi. Lafiya da dama kyautar nan ba wa shi ba oke ne. Muna